ta da ɗaya ya zama uku a lissafin tara rabata gida uku a masar kenan uku sau uku ne. Ita kaddara abar yarda ce gun mu'mini, yarda da ita tana cikin imani. Kai ne ka zamanto mai kyau da mizani, za ka yi dace a saman uku ne. Uku sau uku, uku sau uku. Na yarda da cewa Allah ne mai magani.